kai ranka ya dade labai ba kai ba kuma kai zo nan kai zan aika na ka faɗan hankali na ce a cikin garin nan akwai guraren POS ko garin nan sarki ne ya ce a ciro min miliyan 1 kafin nan da minti 5 yawwa to illa bai ni ban san wani POS zan jin to ma miliyan 1 a garin nan yanzu ina ganin ka kamar mutumin kirki a mutumin banza ne kai yanzu duk girman garin nan ka rasa POS din da aka je ka ciro naira miliyan 1 zaka zo kana wani gamu wata magana banza magana gudu ka je ka bincika garin nan to Allah ya tashi ka wani kaga ban Allah bismillah kada shiga dai naji kuna magana POS ne dai wannan ni ga idan kamar sai wani babban banza ne na ce ya ciro min naira miliyan yanzu miliyan 1 ba ma miliyan 100 ba a miliyan 1 za ku tsaya kuna wannan sa'in sa kuna wannan kaga naka shiga dai ainihin su ta zo kusa ba ka da labarin a garin nan sabon shagon da aka bude na POS mai suna Soja POS and Communication Center sabon matashin da ya bude gurin POS domin taimaka al'ummar garinsa yanzu dai kana nufin Soja ya bude sabon shago na POS wanda za mu dinga ciro duk kuɗaɗen da muka ai daga miliyan 1 har miliyan 100 za ka samu ba tare da ɓata lokaci ba ana deposit ana transfer ana komai ga cajin waya ga komai da ake bukata a wajen mai caji da POS duk zaka same su yalla bai shi Soja ba ma iya nan ya tsaya ba kaga har da fan accessories sannan kuma a downloading duk wani sirri sabo da zai fito kama daga su labarin sa alaka su labaran duniya yan kwalta duk zaka samu ga India fasara Algaita Sultan komai baka da matsala dan haka kawai yanzu ya maza ya garza ya je kai bawan Allah yanzu ina zaka yi wa wannan gayan kwatance inda hagon ne yake kaga lokacin ga ka gani donan ko mun na taga idan ka ciro kuɗin sai ka ɗauki kuɗin ka so min taga miliyan 3 za ka ciro yanzu miliyan 3 za ka ciro Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, me ake so? Kudi nake so za a cire mu. Kamar nawa? Za mu samu kamar miliyan 3. Tun daga kan miliyan 1 har zuwa miliyan 10 za ka samu. Kuna sai da taza? Akwai tazoji kamar ta nawa kake bukata. A bani ba ko Bari ko ce ba mu dala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'ar Yalwa da kewaye nesa ta zo kusa dama ta samu ga duk mai son ya ciri kuɗi ko ya transfer zuwa wani waje ya zo shagon Soja POS and Communication Center dama ta zo. Soja POS and Communication Center ba iya POS muka tsaya ba muna harkar cajin waya muna sai da kayan waya duk wani abu da kake bukata tun daga kan caja earpiece da sauransu sannan kuma muna harkar turi ga mata masu kallon season da sauransu da harkar fasta ko wani irin fim kake bukata na India za ka samu harkar. Kama da kan Hausa series ko kuma waƙoƙi haka na zamani ko kuma tsofaffi duk in kana bukata za ka same su a shagon Soja POS and Communication Center. Soja POS and Communication Center shine ƙarshe. Domin neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu a nambobinmu kamar haka